ƙawata a dango ya garin yayo. Sometimes ina ganin ki a layin ne. Kusan kullum sai na ganki. Kuma ina so in maki magana na kasa. Yaran kina taɓa ta. Me kake so in maka? Ina so in kaddamar da wani sako ne da ke tare da. Ina saka bismillah ka iya fara. Ina son ki. Kana tambaye ka me zan ci da kai? Ka dube ka. Na kama da irin kalolin mata ku ba abin da zan ci da kai wallahi. To me zai yi da ke madam? Isha ya ma irin ki. Kinga ba da ke nake ba, da ita nake. Kin gane? Allah ki haƙuri. Barin gaya muku ni ba su aryin ku bace kuma ni ba na bibiyan namiji shi ke bibiya na. Ke dakata biki isa baki gaya mana magana ki wuce ba. Kinga suke ta kan ranki ya ɓaci. Ki ganki fa na zo ina ɗaya da mace kin zo kin wani ɓata mana lamari. So that ba dan iya rayuwa babu ke ba. Ki yi haƙuri kai ba zai buƙatar in bita.